Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sala Alhassan Mika'il, Interparty Secretary na ƙungiyar NNPP Networking, ƙarƙashin jagorancin Hassan Zain. Allah ya kare lafiya da ɗaukaka. Zan yi amfani da wannan dama miƙa saƙon taya murna ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Umar Aminu a Gwarzo. Sannan kuma zan sake amfani da wannan dama da sake miƙa saƙon gaisuwa da jinjina ga injiniya da Rabi Musa Kwankwaso, jagoran Kwankwasiya da hidima ga Kwankwasiya. Allah ya saka masa da alheri, jajircewarsa da gaskiyarsa da riƙon amanarsa ya sa aka kai ga nasara. Allah kada ya gaji da kai, injiniya Rabi Musa Kwankwaso. Allah ya ƙara tsaye da digadiganka wajen tafiyar da ayyuka na alheri don gina al'umma. Abubuwan da kai a baya Allah ya sani, jama'a sun sani, ka yi taimako sosai. To Allah ubangiji ya ƙara buɗa maka, ya maka bukatunka. Zan sake amfani da wannan dama na sake tura saƙon gaisuwa da farin ciki ga zababbun sanatocinmu na Kano ta tsakiya, Sanata Rufai Sani Hanga da kuma Abdulrahman Kawu Sumaila, sanata na Kano ta wato Kawu Waraka. To Allah ubangiji ya musu jagora baki ɗaya, Allah ya riko da hannayensu. Daga ƙarshe ina so zan yi amfani da wannan dama da sake nuna gaisuwa ta musamman ga jagoran wannan tafiya tamu, wato wannan kungiya tamu mai suna NNPP Networking, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hassan Zain Ahmad. Allah ya saka masa da alheri, ba dare ba rana, faɗi tashi, ya amfani da kuɗinsa, ya amfani da lokacinsa, ya amfani da basirarsa da tunaninsa wajen gina wannan tafiya. Mu shaida ne, mun san kayi. Allah ubangiji ya saka da alheri. Daga ƙarshe zan yi kira ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya, maza da mata, manya da yara. A gurare da dama, makarantu, masallatai, addu'a muke. Ga zaɓe ya to, Allah ka zaɓa mana gwamna wanda zai zama alheri a gaba. To alhamdulillah, gashi Allah ya zaɓa mana Abba Kabir Yusuf, shine mafi alheri a tare da mu. Kada ku manta, mulkin Allah ne, yakan ba wanda iso ya karɓe daga hannun wanda iso. Abba Kabir Yusuf ba komai fi kowa ba, Allah ne ya zaɓo ya bashi. Saboda haka ina kira ga waɗanda 'yan adawa da su raka shi da addu'a. Mu ma da muke ciki mu raka shi da addu'a. Allah ya riko da hannayensa, Allah ya masa jagora, Allah ya haɗa shi da abokan aiki na gari, Allah ya ba shi ikon yin ayyuka waɗanda ba a yi ba a baya, zamanto abin kwatance. Kuma ina kira ga 'yan adawa da su yi haƙuri, lokacin Abba ne yanzu. Shi dai cutar hasada, ciwon hasada wahalar warkewa ne shi. To a yi haƙuri, a baro Allah ikonsa, a taya shi da addu'a. Kada ya zamanto a zo a sa abin a rai ya dinga damun ka, kai baka amfanar da kanka ba, sannan shi kuma su zuwa baka yi masa addu'a. Ina kowa da kowa fatan alheri. Allah ubangiji ya tabbatar da wannan gwamnati akan alheri da kuma gudanar da ayyuka na alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sala Alhassan Mika'il.